kai an yi bure da ka shafa iska idan kana tarmiya ina ma zubu zubu a cikin wannan bure din naka sai dai kai ta tsaya iska shi bure din yayi ina ai bure din su yadda ka san ka tafi da haka yake nake maka dadi da taushi albarkar garin nan ko wallahi albarkar garin nan ban bi ka bashi rantsuwa ba idan ka shuka rogo a gindi daya idan ka bi tijiya daya sai kai tafiya ka kai nan da kwata duk kana bin tijiya dai kana da ka kana cika roka kana da ka kana cika roka bata kare ba ina ga ma ya girman gun yake a kai na raba ka ai gindi daya idan ka shuka rogon nan sai ka cika ka tafi na ta kai 30 amma bai kare ba sai dai ka gaji ka dawo in wani labari nake so in baka na baka labari ka san akwai wani ciwo da wani da mai gidan mai yake yi na a nan yankin na'am yankin da duk ne saman inda daga tsalle yankin daga tsalle na gode na gode nan yana ciwon dabbobi na'am yana ki babu dabbobin da baya ciwo ta to akwai wata tsuwa guda daya wanda take mutukar ban mamaki na'am take daukar sa ya je maka da ita ta kai so ai ta tsuwa ita tsuwa kai anya kai abokina ba na sarrafa wannan kariya kuma har kariya ni za ka rena hankali ina kuke ba ta san shadi dariya walwala da farin ciki da annashuwa ga mu yara matasa sababbin yan kamci wanda suka fito da sabon sabon kwalidi drama wanda za mu ci gaba da fitar muku da su za ku abu masu sa nishadi da dariya da farin ciki ina kuke ba ta san shadi ku biyo mu ku bibiye mu ta bangaren YouTube channel na wanda muka yi lakabi da suna DKD Lights Drama TV yara ne da barin gudu ta hajjaba domin mun nishadantar da ku musamman farin ciki sai ku biyo mu ta YouTube channel namu domin ku yi sababbin kanta mu da zarar mun dora danna subscribe